ce da wayar ke ba zan yi kai ciwo ba. Rama zo ki zauna an sa ce lady manyan kudi lokacin ki ya wuce dan ba dan buganan an sa mata manyan kudi zauna kasa Sari Ahmad ce lady safarau nige bi yare nan tashi ta dawo duk yarinyar da ta tashi ina zuwa duk yarinyar da san ta tashi yar wasa ta dawo kowace yarinya da san ta tashi ta dawo saboda kuna tashi ba ku tambaya ba kowace yarinya yana bukatar ta dawo yanzu duk wanda san ta tashi duk yarinya ta tashi ta dawo sojojin nan